sai dai abba yau ina baitina ya Imamu Ali ya Imamu Ali sirrina rike sanka ya Imamu Ali dacewa annabi da shugaban kyawawa kai da ummul hasanin Fatima sirrina na Fatima ce da'iman a alƙiblana ayyuka na abadan da ita nake tabiyawa na Fatima sirrina annabi da shugaban kyawawa assalamu alaika Ahmad ƙarshen zance assalamu alaika abikatu ai dace assalamu alaika mai kinka zai lalace ya rasulullah ka rike ta jagora na annabi da shugaban kyawawa rabu dai da adakar ka kai matakin karshe wa mara mai ka izra mai da shugaba gaya shi kai kake watsawa idan siya ce tushe assalamu alaikum bani isa sirrina annabi da shugaban kyawawa a ran da barham ya fito kadai kana mai dashi ka shi karrarin kai da farraru ka naɗa shi ta Imamu Ali shi kadai yake tsara shi wani na kai bara mai gaskiya uban ɗaki na annabi da shugaban kyawawa a duba kan da ƙuranar da kai kake nunawa Aliyu zai fita amma Rasulu sai ganawa ga dai kace ya fita kansa a muryar sarewa ya Imamu Ali kai da gaskiya tsaki na annabi da shugaban kyawawa a ran Badar kai tsayuwa a nan kadai kai nema ya Rasulallah shugaba mai da godewa annabi na kowa ya bi ka ya dacewa ya Rasulallah na rike ka jagora na annabi da shugaban kyawawa waye ya zauna a gidan gada mai samu ya Rasulallah shugaba masoyi babba ya nadin Allah ya Imam ba zai canja ba a gidan girma shugaba mai da godewa annabi da shugaban kyawawa ba Usman Nijar gaishe ka masoyi babba ka rike annabi sai da san ba za ka guje ba Usman Nijar Allah ya dado ba kyauta yaban annabi shugaba masoyi babba annabi da shugaban kyawawa muna roƙon Allah ya dado ba kyauta ya dado girma sannan jalla ya fifita ya dado alfarma ya ɗauka kan muryata ya dado alfarma dan gwani zabina annabi da shugaban kyawawa Usman Nijar ya kama ma'aiki sosai ya rike annabi shi da shugaba na sosai ya aikin Allah a bashi kyauta sosai Rasulallah